Wannan shine game ɗin da ya fi kowanne daɗi a zamanina. Mun ji daɗin shi kaman ba gobe. Sai da na zama expert akan wannan game ɗin ba a iya ja da ni. Kura, wannan shi ake ce ma kura. Idan ana so a yi yaƙi a da, to wannan shine makami wanda kowa zai rike. Kasham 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 kaji ana yanke juna ana kashe juna. Idan kana da mugunta sai ka je ka daddatsa bakin kuranka ta ɗan faffashe haka, to shine za ta yi kaifi na masifa. Kana saka wa mutum malam za ka ji kana yanke igiyan buhun shi kana yayyaga ta, to shine kai shage ne. Wannan takalmin kuma dama ya zama ruwan dare, kowa shi yake sawa, kai da matsiyacin da mai kuɗin da talakan da tsakatsakin kowa wannan takalmin yake sawa. Celebrity ne nan da kuke ganin shi babba. Wannan tugo kenan. Idan kana tugo da, to ba ƙaramin shage bane kai. Irin ku ne kuka san me ke faruwa, ku ne irin wayayyu kuke shiga intanet kuna abubuwa. Kai tugo wallahi tugo ba wasa bane. Har yanzu ba zan manta sunan tugo na ba. Username ina na tugo Kiriku1 shine username ina. In kana da tugo zaka yi zuwa ka duba. Wannan kuwa zamanin da kenan. Sai ka kai ɗan gata ake sai ma wannan ka ɗan dinga wasa da shi. Musamman kaga an sai ma wannan mata da mijin. To wallahi ka sha. Ba ƙaramin ba su kuɗi wani iyayenka suna son ka kowa. Shi ne za su ba wannan. Wannan kwa naira 25 ɗin in ka tsince shi yanda ka san ɗan gwati haka ake kallon ka. Ka sha kawai irin kayi nisa ba al'umma kawai ka samu wani abu. Shi kuma wannan agogo ne haka ake yin sa. Har na sha ma karɓan kuɗin mutane ma ni akan wannan. Sannan a zamanin da akwai yanda za ka iya cin rago, ko ka ci shanu, ko ka ci kifi, ko ka ci kaza lokaci ɗaya da naira 5 kai da sile za ka iya cin kaza. Shine wannan biskit ɗin da kuke gani. Za ka je ka siyo shi da 'yan kuɗinka 'yan kaɗan sai ka zo ka dinga zarowa, an kaga kifi ne sai ka sa a baki ka ci kifi shikenan kawai. Ita kuma wannan fitilar in dai ka taso ka ganta a ɗakin ku, to wallahi ku 'yan gayu ne, Allah ya rufa muku asiri. Tare da wannan in dai ka gan shi a ɗakin ku, to wannan ya nuna kuna ma da bidiyo kenan, har da kuke siyo kaset har ai tariyan shi ma in an gama kallo a dawo da shi baya. To wallahi kuna da arziki. Ga kuma Nokia firgita 'yan mata kenan. Wannan in kana da ita ai ka sha, ai ba rikon yara bane ma wannan. Manya su kaɗai muke gani da wannan. Manyan ma masu kuɗi. Wannan ramukan da kuke gani guda biyu ba wai ƙofofin hanci bane. Wani ramuka ne da wani ƙwaro yake haƙawa. Mu a lokacin da muna ce mai aladen daji. So yana shiga cikin rami ne, sai in kaga irin wannan ramin zurr shi zai haɗa shi. Wani sai ya haɗa wani, wani sai ya haɗa wani, zaka iya ganin su da yawa. So lokacin mu har cikin daji muke shiga mu je mu nemo shi inda akwai ƙasa da wani meme, mu je mu duba. In ka samo wannan ramin, to wallahi yanda ka san wani sahabi ko in ce wani shehi ko waliyi haka kake. Ana ganin kana da mugun sa'a a rayuwa. Wayannan cocilan kuma wane kai kuna da wannan cocilan a ɗaki ka ɗauka? Ai wannan sai babanku. Ɗaukan wannan cocilan babanku ne kaɗai zai iya ɗaukan shi. Shi mamanku ma dai tana dai ɗauka ni dai in baya nan ta ɗan haska wani abu. Amma in ya dawo yana hannun shi kawai, ku ba ku isa ku yi wasa da shi ba. Wannan shine ka'ida. Irin wannan takalman kuma sai ka shiga secondary school ake irin siya ma shi din nan, dan sai an tara kuɗi. Za a sai ma bayan kai graduating daga wancan mai roban, to sai a sai ma wannan dai a nuna an yi appreciating karatun. Kai subhanallahi. Cir kaga sweet. Wannan shine sweet din da. Kai yanda ka san ma chocolate wani lokacin haka muke kallon wannan abun wallahi. Irin sai aka baka dan 5 din nan ka je ka siyo na 5 ka boye daya ka dan rinka tsutsan daya haka dai irin sai ka wuni kana sha bai kare ba. Ga kuma robali, wannan shine iya arzikin ka. Iya yawan robalin ka iya tarin arzikin da kake da shi a duniya. Sai bai gurguwa haba. Wannan ita ake mulka ma in zaka tafi primary, irin zaka tafi makarantar nan an gama ma wanka sai a shashafa ma ita. Sai ga kana wani kyalli kuma tunka suna kyalli kaman fanke, irin in ka shiga makarantar kai kanka akwai confidence kawai, you are neat dan balai. Ba zan taɓa manta wata yarinya da ta ɓaran min da irin wannan gidan ba da na haɗa. Wallahi shine kaɗai ma zan iya cewa dukan da na san nama mace a duniya. Sai zan din batta wani mugun duka da nushi. Ga gama haɗa wannan gidan a rusa ma kabbala tashin kiyama. Ga kuma kidi mai chocolate, shi muke ce ma shinkafa da miya. In ka ɗan sa wannan ɗan cokalin na gefen shi ka gutsuro farin shine shinkafan. Sai ka ɗan yagi ɗan wannan ɗan brown ɗin shine miyan, to sai ka haɗa sai ka ɗan dinga ci kawai, kai ne big boy. Ka faɗa mana experience naka game da wa'innan abubuwan idan ka zo a zamanin kenan. Wannan ba magana ake ta ƙananan yara ba, magana ake ta tsofaffi.